أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yan uwa barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda a jawabin da ya gabata muka ce za mu kawo bayani akan fa'ida wacce take magance matsaloli na baki ko kuma haƙori wanda yake fama da amosani na baki, wanda bakinsa lokacin brush yake yin jini ko yawun bakin mutum yake canzawa ko bakin mutum yake yin wari ko matsala ta dafewar haƙoran mutum sun yi ja ko sun yi wata kala ko sun yi tsatsa ko matsala ta rashin ƙarfi na haƙori, mutum baya iya tauna abu sosai ko mutum ya sha ruwa sai ya ji haƙoran nasa sun riƙe sun yi wani yanayi mara daɗi ko matsala ta tsutsar haƙori ko matsala ta rawa na haƙorin mutum ya riƙa rawa. To insha Allah ga abin da za a haɗa a amfani da shi kuma bi iznillahi ta'ala cikin ƙanƙanin lokaci ake samun waraka a rabu da waɗannan matsaloli baki ɗaya. Abubuwan da ake buƙata abubuwa ne guda biyu. Abu na farko shine za a samo garin sassaƙen zumbur. In aka je wajen masu itatuwa masu ganye kenan, wasu suna ce da su 'yan ganye, aka ce musu sassaƙen zumbur za su bayar, sai mutum ya zo ya daka shi da kanshi. Ko kuma ka je wajen masu sai da magunguna irin na gari na gargajiya, in ka ce musu garin sassaƙen zumbur shi ma za su baka. Sannan za ka samu kanumfari. Waɗannan su ne abubuwa guda biyu da ake bukata. Da farko, idan garin ka samu na shi sassaƙen ko kuma sassaƙen ka samu, a daka shi dai a samu garin shi kwatankwacin babban cokali guda ɗaya. Sannan kanumfarin aka samu aka daka shi, sai a ɗebi rabi na teaspoon, kwatan teaspoon kenan, kashi 1/4 na teaspoon, sai a haɗe waɗannan abubuwa guda biyu waje ɗaya, a tabbatar sun gaurayu. Yanda ake amfani da shi, mutum zai rika sa brush sai ya dangwala ya rika goge bakinsa da shi ko ina. In baka amfani da brush za ka iya sa hannu ka dangwala sai ka rika goge bakinka da shi. Idan ma asuwaki ne za ka iya dangwala da asuwakin ka rika goge bakinka da shi. In karamin yaro ne ma za a iya dangwala da hannu a rika goge masa bakinsa da shi. Sannan in haƙorinka ya yi rami, ana haɗa wannan, bayan an haɗa wannan gari sai a ɗan kwaɓa shi kaɗan da ruwa, sai a ɗauka a saka a cikin wannan ramin a bar shi kamar rabin awa, sai mutum ya sa ruwa ya kuskura bakinsa da shi. So ɗaya haka za a riƙa yi. In kuma matsala ce ta dattin haƙori ko matsala ta amosanin baki ko matsala ta warin baki, mutum ya riƙa wanke bakinsa da wannan haɗi da safe idan ya tashi a matsayin brush, sannan idan ya zo zai kwanta. Sannan idan mutum yana fama da matsala ta warin baki, shawarar da zan ba shi ne duk lokacin da mutum ya ci abinci ya rika kokari yana kuskure bakinsa. Da zarar ka ci abinci ka nemi ruwa ka zuba ka kuskure bakinka ka tofar. Domin lokacin abincin da ka ci yakan samu mafaka a cikin haƙoranka, 'yan ramukan nan ya makale. Lokacin da ya ɗau lokaci ba kai magana ba ko kuma wannan yanayin abinci ya ɗan jima, zai zama ya canza yanayi. In kuma ya haɗe da bacteria, to in kai magana sai abin ya rika zama yana fita da wari shi ma, ko kuma ka rika jin bakinka yana canza. To in ka ci abinci, mutum ya rika kokari yana kuskure bakinsa da shi da ruwa. Hakan zai sa za ka ji koyaushe bakinka baya canza, kuma zai rage maka wannan kamari na matsala ta wacce kake fama da ita. Saboda haka yan uwa, a yi kokari a jarabta wannan fa'ida bi iznillahi ta'ala ga arabu da waɗannan matsaloli da muka ambata. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan yan uwa, in ana jin daɗin shirye-shiryen mu a wannan tasha mai albarka, ga waɗanda ba su yi subscribe ba su yi kokari su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka ji sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko buƙatar magani haɗaɗɗe ta wajenmu, ya iya kiran mu ta waya ko kuma ya turo mana saƙo ta WhatsApp ko ya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Sannan kar a manta rika tura group na yan uwa da abokan arziki domin a amfana baki ɗaya. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala